Salamu alaikum masu kallo da masu sauraron mu. Ko da yaushe sunana Adamu Abdullahi Zango. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku shirin nan mai kayatar da ku mai suna ASIN da ASIN. Yanzu muna cikin season 2. Mun kawo muku episode 1 yanzu. Mutane suna ta korafi saboda mun yanki dan wani abu da ke cikin fim din mun yi talla da shi. Wanda kuma aka ga Abdulmalik na cikin fim din. Ya rungumi Ameera. Kuma mutane suna ta kaza har an fara haka Hausa fim sun fara runguma kaza da kaza. Ilimi ko gine in ji Bahaushe. Abinda baka da ilimi a ciki bai kamata ka tsunduma ciki ka ce wai zaka faɗa wa waɗanda suke ciki cewa ba su daidai ba saboda baka san yadda aka yi. Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai saboda karamin ta zo ka sa ko juya da zuma na su a ba shi sa my actor Allah ya sauri ka sa wannan my actor ai sai ya zo goshin ka sai ya kama goshin ka yau okay ba gane ne cewa yanzu daga saiamishi yadda yake ina wannan kom no to kuma zama mu dauka to ba mu space Camarado. Rolling. Conta fish. Action. Ameera! Ameera! Doctor! Doctor! Ameera! Cut. Do you have Fish ne ba kifi ne. Yadda kuka gani kamar yadda muka nuna muku ba Ameera Abdulmalik ya runguma ba. Kaninsa ya runguma mai suna Ismail Fish ya saka kayan mata kuma muka ɗauki wannan. Za mu iya yin abubuwa da yawa irin waɗannan wanda ba za ku sanya aka yi ba su dabar ne. So amma ba kowane lokaci ne idan aka yi abu sai an fito an nuna mutane yadda aka yi ba. Wannan dalilin ya sa ba ma yi. Shi ma wannan ɗin na yi saboda na san zan nuna muku yadda aka yi shi ya sa muka yi shi. Amma akwai abubuwa da dama wanda za ku gani ku ce haramun ne kaza ne laifi ne kaza kuma ku ba ku san yadda aka yi ba amma kuma ba namiji bai taɓa mace ba mace ba taɓa namiji ba duk irin waɗannan muna da hanyoyi da muke yi don haka ku rika taya mu da fatan alkhairi ku rika yi mana kyakkyawan zato kuma duk abin da kuka gani ku yi tambaya tukun idan wanda ya aikata abin bai fito ya kare kansa ba ko kuma bai nuna muku yadda aka yi ba to kwa yin amfani da wannan ku ce ba daidai bane abin da aka aikata ku shiga YouTube channel mai suna Adam A Zango Official ku danna subscribe kuma ku danna mana kararrawa a duk lokacin da muka saki sabon episode wayar ku za ta sanar da ku sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku shirin ASIN da ASIN har zuwa season wanda ya sani ba dai amma dai ku ci gaba da kallo nagode. Bayan sallama da dubin gaisuwa na ragona Ado, muna masu farin cikin ƙara goga muku cewa muna ci gaba da kawo muku shirin fim ɗin ASIN da ASIN season 2 a dan ranar Monday wato Litinin a YouTube channel mai suna Adam A Zango Official. Adam Zango mai gari yaro ne a dangare ya shigo garin Kedi a garin Kano akwai AA amma muna da sarki ne. To ya naga plate daya ina plate din naki ko ba za ki ci abincin ba ne? Kawai ka ci, ni Allah gaba ɗaya hankali na ba aiki na yake ba. Ba zan iya cin komai ba. Wani irin abinci ne haka? Sakamakon buguwa da ta yi, ta samu ciwon rafkanuwa wato trauma. Ameera,
wai kin yi sallan nan ne da na tashe ki ko kuma sake komawa kika yi kina yanzu ma kuma na samu na yi baccin ba za ka bar ni ba da Allah ki tashi ki je ki sallah ko sallar la'asar fa tun da muka dawo baki ba gariya waya aka yi wannan abin ya faru ikon Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ameera ku shiga YouTube channel mai suna Adam Zango Official ku danna subscribe kuma ku danna mana kararrawa a duk lokacin da muka saki sabon episode wayar ku za ta sanar da ku sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku shirin asin da asin har zuwa season wanda ya sani wade amma dai ku ci gaba da kallo. Nagode.